takaitaccen tarihin General Murtaha Ramat Mohammad. An haifi General Murtaha Ramat Mohammad ran 8 ga watan Nuwamba shekara 1938 a garin Kano. Yayi karatu a kolejin Barewa dake Zaria. A shekarar 1959 ya shiga aikin soja inda ya karatu a makarantar sojoji ta Royal Military Academy ta San Jose dake Birtaniya. General Murtaha ya samu mukamin lieutenant a shekarar 1961. Gabanin kwamarsa Najeriya a shekarar 1962 ya je rangadin aiki a kasar Congo a matsayin wakilin dakarun wanzar da zaman lafiya a Majalisar Dinkin Duniya. A shekarar 1964 aka bashi mukamin manjo na wucin gadi, bayan da aka bashi ragamar kula da sashin sadarwa a headquarter rundunar sojoji ta Kaduna. General Murtaha ya koma Lagos inda ya zauna tare da kawunsa Alhaji Inuwa, wanda a lokacin da aka bashi ministan tsaro, kuma ya kasance a can har lokacin da aka yi juyin mulki na farko a shekarar 1966. Shugaban kasa Manjo General Agoi Rossi ya kara masa girma zuwa Lieutenant Colonel, ko da yake shi ma na wucin gadi ne, a watan Afrilu shekarar 1966. Bayan juyin mulki na farko sau uku, General Murtaha ke neman haɗakan sojojin Arewa da ke Lagos domin yin juyin mulki na biyu, sai dai wannan yunkurin bai yi nasara ba bisa harbe wasu sojojin da aka yi a Abeokuta. General Murtaha Ramat ya taka rawar gani a yakin basasa da aka yi a shekarar 1967, lokacin da Lieutenant Colonel Ojukwu ke neman ɓalle yankin Biafra a Nigeria. A wannan lokacin General Murtaha ya jagoranci sojoji da suka murƙushe sojojin Biafra tare da kawo ƙarshen yakin basasan baki ɗaya, kamar yadda ya bada sanarwa a ranar 21 ga watan Satumba shekarar 1967. Yana matsayin Birgeriya ne sojojin da suka yi juyin mulki na uku a Nigeria. Suka naɗa Murtaha a matsayin shugaban ƙasa, inda a watan Junairu shekarar 1976 aka ƙara masa girma zuwa General mai anini hudu, wato kololuwa ke. Har ila yau a wannan lokacin ne General Murtaha ya ƙirƙiri sabbin jihohi guda 7, ya kuma bayyana buƙatar mayar da babban birnin tarayya zuwa Abuja da kuma alƙawarin miƙa mulki ga fararen hula a shekarar 1979. To masu magana kan ce kana naka Allah ya gama nashi. Ranar 13 ga watan Fabrairu sojoji ƙarƙashin jagorancin Dinka suka yi yunkurin kifar da gwamnatin sa, yunkurin da bai yi nasara ba illa kashe-kashen da aka yi, inda suka bude motar General Murtaha Ramat Mohammad wuta a lokacin da ke kan hanyarsa ta zuwa ofis. Bayan mutarsa an naɗa mataimakinsa Lieutenant General Obasanjo a matsayin shugaban ƙasa. Muna fatan shugabanninmu na yanzu da su kasance kamar shugabanninmu na baya, musamman irin su General Murtaha Ramat Mohammad. Allah ya ji ƙanshi da rahama.